dawa ilimin daɗe dawa ili jajirtacce a barwa dawa ili komai jaja dawa ili ba wasa ba dawa ili dawa ili dawa ili dawa ili ɗaukar fansa in an yi wa wani kana alhini gomai nisa in mutumin ƙauye kuma zai je birni dawa ido duniya dawa ido ba wasa ba to ya take ne in an kama dawa ido yau bai sha ba dawa ido kowa makadare sai kai mai rani ko mizani sai an auna akan tantance launi hakuri tsani don hali na dawa inda sai yayi nuni mai laya da mai zamani wani ne yake kan tsauni auna bisa kin murjani dawa ilu in kun duba waye ce wuya ya saba mai hannun fada bai duba sai da hali ake cin riba dawa ilu to karta ba dawa ilu dodon ƙauye za a far maka ba wasa ba dawa ilu dawa ilu dawa ilu murɗaɗɗe dawa ilu jajirtacce a barwa dawa ilu komai jaja dawa ilu ba wasa ba dawa ilu dawa ilu dawa ilu dawa ilu malama ki fito kafin inna ta zo ko sai na shigo ɗakin na jawo ki da ƙarfin arnan da ne iye ali ki ɗau jakar ki fice kafin raunaka ki zan tafi amma ka sani ko na tafi ba zan taɓa daina son ka ba zan ta addu'a Allah ya kawo sanadin da burina zai cika na aurenka ke wace irin mayya ce ni kaɗai ne namiji a duniyar nan ne idan baki daina furta min kalmar so biye na ɓaran sai na cire miki haƙwara subhanallahi me zan gani alhamdulillah menene me ya faru Hannatu tafiya ce haka da rana tsaka kuma ba shiri a inna gwara in tafi bayan fitan ki ɗazu abokan ili suka shigo suka ce in har ban tafi ba za su iya ɗaukar rayuwata Ilu kana so ka gama da duniya lafiya kuwa? Kana ku neman albarka? Ka kori ya daga gidansu? A daman kawai inda ba wani abu ne kawai daman muna ban kwana ne za ta ban mana rinka ta tafi kawai. A wannan al'amuran fara kike ba ni fa ba ruwa na ko kaɗan fa ne da su bage ne. Laifin zubage da izinin wa suke amfani? Ba ka kake ba su umarnin duk abin da suke yi ba? To ba inda za ta bari ka ji in gaya muku. In kuma ranta a hannunku yake to shikenan kar ta kwana ba inda za ta annan za ta ci gaba da zama sa karkaru kawai kinga kina ta bakin ciki shu a ina fara in tafi da zun fara kika fita abokanan iri suka zo suka ce mu in dai na ci gaba da zama a garin nan za su iya ɗaukar rayuwata ba abin da za su yi ina gudun abin da zai je ya dawo. Hannatu ba zan bar ki tafi a cikin wannan halin ba. In ma tafiyar zaki to sai ki bari ki yi ta a sai a cikin kwanciyar hankali ba amma ba a wannan yanayin ba. Mu ce ya mu je ciki. To ka ji abin da na gaya maka. Ya zama lalle ka hana Reha zuwa gidan su Munari. Kai hakuri baba. Dan ko da ina ta faɗa min magana abun ya ban mamaki. Saboda ban zaci Reha za ta yi hakan ba. Ai idan mata ne akan kishi babu irin abin da ba za su iya aikatawa ba. Insha Allah zan je har gidan su Reha domin in yi wa tufkar hanci. Sam kwata-kwata ban yadda da zuwanka wannan gidan ba. Dan saboda kana kallon yaron nan. Yaro ne ba mai kirki ba.
ba lallai ne ya bakka ka dawo gidanku lafiya lau ba. Kaga me amfanin hakan? Shikenan baba, zan bari har sai ran da ta zo majalisar mu. Sai in yi amfani da wannan daman. Kawai sai in yi mata maganar. To hakan ma yafi maka. Dan saboda kwata-kwata duk wata mu'amala da ma za ta shiga tsakaninka da wannan yarinyar bana buƙatar ta. Kwata-kwata ko gaisawa bana son ku yi da ita akan hanya ma. Kana ji na ko? Ni da ma baba, munarin nan ta fi kwanta min a rai. Saboda ta fi hankali da kuma sanin ya kamata. To wannan yarinya munari ya alheri wadda za ta iya kulawa da ni da mahaifiyarka ma? Ranan nan baka nan goron da ta kawo min a nan gidan har gobe idan na ɗauko irinsa na duba ina farin ciki ina alfahari da ita mutuniyar kirki ce. Baba mu je in taka maka, na ji ka ce ana jiran ka. Ina son zan je nan unguwar saboda an aiko min da wani daurin aure. Dawa ilimin daɗe, dawa ili jajirtacciya. A barwa dawa ili komai jaja dawa ili ba wasa ba. Dawa ili, dawa ili, dawa ili, dawa ili. Assalamu alaikum al'ummar da ke faɗin duniya baki da. Kamar yadda ku sani sunana Abubakar Bashir Mushadda. Ina gabatar muku da sabon shagonmu mai suna MUSA na Amana Communication wanda ke ƙasar Dubai. Kamfaninmu kamfani ne wanda yake samar da kayayyaki masu inganci. Sannan muna shirya mutum gaba wajen sayan kowane irin kayayyaki daga irin su Dubai, China da dai sauransu. Muna sai da kayayyakinmu a farashin sari na cikin gida da na waje. Sannan muna ba wa kwastomominmu waranti. Sannan muna iya karɓar odar kayayyaki daga Dubai mu kawo mutum har inda yake. Kawai iya kuɗin kayan zaka turo mana. Kayayyakin da muke da su ne kamar haka: Samsung wanda yake da waranti din Najeriya da kuma Samsung wanda yake da waranti din Dubai. Hakanan akwai wayar hannu wacce take da waranti na London. Sannan muna da original kayayyakin waya masu inganci. Sannan muna shigewa mutum gaba wajen sayen kayayyakin aure, kayan kicin, kayan gida, furnitures da dai sauransu. ga masu buƙatar visa zuwa Dubai da ma sauran ƙasashe domin kasuwanci ko yawon bude ido. Duk muna shigewa mutum gaba a MUSA na Amana Communication. Sannan muna da reshe a garin Kano, Kaduna, Abuja da kuma Jos. Sannan za ku iya neman mu akan handle ɗinmu na Instagram mai suna MUSA na Amana Communication ko kuma lambar wayar mu ta WhatsApp 081-3236-6078. Sannan kuma ga lambar mu ta Dubai +971-5824-65607. A'a, sun munari manyan kasa. Ina zuwa ka da ranar saka. Binta kin ga wallahi gambani za mu haɗu da shi a can bakin hanya zai raka ni wajen gidan wasu kakannina. Ni ma kin ga gidan su mai raban je. Wallahi yayi kwana biyu ban ji muryanta ba. Shi kima wajen masoyinki zaki je kice. Ke dai bari kawai, amma ni kam nayi da can masoyi. Ni ma muna nan fara soyayya da bage. Yaron da wa'ilu. Wacce kayan da ke kula da ni wallahi yana da kirki sosai. Ashe Binta an kusa shiga daga ciki. Da alama ma sai kin riga kawar taki mai yin aure. Kin san kuwa kawai jira yake in ba su damar turo magabatansa su zo su yi magana. To sai ki rike shi hannu biyu saboda yanzu mazan tsada suke ko da kuɗin ki sai da rabanki. Haka ne insha Allah zan rike shi hannu biyu. Kin gani cewa ma zan yi. Okay sai an jima. Yawwa to abin da za yi ka gane ni zan je in dawo. Yawwa akwai sako da zan turo dalla. In na turo sai ka dauki tsire manya guda biyu sai ka yanka. Za a kai wa hajiya uwani. To shikenan. Yawwa da Allah ka kula sosai. To shikenan ga insha Allah. To Allah ya kiyaye. Yawwa da Allah ka kula sosai da Allah. Yawwa. Zulaiha. A yau sunan nawa ne kuma kai tsaye ba sha mai. A to ake kika fara. Wai ma tukunya kika gani na dan yi kyau kuna yi daidai ko? Nayi. Na zaka je ka ci wannan kwalliya. Wallahi sauri nake zan je gidan su mutune zan ce zan je yasa zaka je gun masoyi dole kai ta bari kai ta rawar jiki. Wai kai Ado me yasa ba za ka iya rabuwa da wannan yarinyan ba ka aure ni kadai? Rabu da ita zo na ke kai. Ba za ka iya rabuwa da ita ba. Gaskiya kina da son kai. Zan aure ta ke ma sai aure ki. Shine. To wallahi tallahi baraka ji in gaya maka. In duk abin da na mallaka zai kare wallahi tallahi sai na shiga malamai na raba ka da yarinyan. Idan kuma Allah ya kaddara sai na aure ta fa. To
To shikenan mu zuba mu gani. Ba matsala. Yanzu dai sakon da nake baki ki zuban kunu na naira 50 ki ajiye mu sai na dawo. Yau. Zaki ajiye in ma baki ajiye mu in ya kwanta dai dole ga aban. Dawa ilimin daɗe, dawa ili jajirtacciya. A barwa dawa ili komai jaja dawa ili ba wasa ba. Dawa ili, dawa ili, dawa ili, dawa ili. Hannatu yaya sannu me yasa me ki haka? Me kika ci? Wallahi ina zogalin da Rehan ta kawo mana ɗazun shine na ce ke samu tashin zuciya. Ayya. Ko ai da kika san cikin ki baya son kowane irin abinci da baki ci ba wannan ci ban mu ce mun saba cin sa. Sannu bari zo baki man tsani ko gora sai dan kwantar miki da zuciya. Allah ya taimake ni ban ibo kaina kara da kiyashi ba. Ban gane me kake nufi. Me kake nufi da kara da kiyashi? To, wannan dai amai da wannan yarinyar take yi. Mutum duk damsul basiratin shi duk rashin sanin abin da yake. Budurwa kaman wannan zuƙeƙiya da ita ka dinga amai. To wallahi ciki ne dai. Ciki kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharri zaka yi wa yattawa a gaba na ilu. Sharri gashi nan dai amai. Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shikenan ba a amai sai kai mata sharri ka ce wai ciki ne da ita? To shikenan idan ta isa gaci gata ta musa. Ki magana mana. Ni da han ba dan iska bane Allah ya riga sani. Ka dan ya rage zama limami dai kawai dai a dan matsala aka samu kawai. Yar iska kawai. Kin je wajen wa kika je dinke ki? Kai ka kiyaye ni. Bai kamata ina faɗa kina faɗa ba. Dawa ilimin daɗe, dawa ili jajirtacciya. A barwa dawa ili komai jaja dawa ili ba wasa ba. Dawa ili, dawa ili, dawa ili, dawa ili. Dawa ilimin daɗe, dawa ili jajirtacciya. A barwa dawa ili komai jaja dawa ili ba wasa ba. Dawa ili, dawa ili, dawa ili, dawa ili. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Shamsu Kano, daraktan kamfanin SYA Multimedia, kuma mataimakin daraktan ɗin Dawa. A mun ji duk wani ƙorafe-ƙorafe game da ƙarin lokaci game da fim ɗin Dawa. Ina yi mana ƙoƙarin haka insha Allah za mu ƙara muku. Kamfanin SYA Multimedia ke ƙara gabatar muku da sabo kuma ƙayataccen shiri mai dogon zango watan hudu. Mata kyakkyawa ya za ki moro wa kyakkyawan fuskar nan taki ne ki bari in kisar da manufa ta mana. Abakai! Abakai! Kada ka
sake tare ni, I'm giving you the last warning. Duk ranar da ka sake tare ni a hanyar wucewa sai na maka abin da ya fi haka. Haba kai. Watan hudu. Kai kin ga karki ki je ba. Daga tambaya sai kifi ya zama kari. A wannan tsohuwar ne gyada take ko mai magarya. Watan hudu. Ai mata sutura kin ji? Kake mata kuka dan Allah. Ina zuwa. Habiba. Watan hudu. Haba kai. Allah ya tsaya yarinyar nan, Allah ya gafarta mata, Allah ka ta huta. Zan iya nuna maka wurin inda nake zargin ta su kashe ji. Isa. Anya ma ina tunanin babu sa hannunki aka kashe Habiba kuwa? Rubutawa gami da tsarawa Hamza Gamba Umar Kurna, ɗaukar nauyin shirin Shamsu Yan Ami, shiryawa Jamilu Barmo ɗan Kundalo. Watan hudu. Wannan dama shine dalilin ka na ja wannan nan wajen? Watan hudu. Ita shari'a da kike gani mace ce da ciki ba a san me za ta haifa ba. Watan hudu. Inuwa. Haba kai. Kana Haba kai. wallahi kai ne a ciki. Haba kai. Dan Allah ka bar mu huta kaji. Haba kai. Da Allah kai gumma na yare. Ku ja. Yawwa. Danna. Ayyo ba karamin gudu kai fadar. Kai. Ka me ka? Ah. Labari gami da bada umarnin shirin Aligum Zak Sak. Watan hudu na nan tafe. Saba to ya take ne in an kama dawa ili yau bai sha ba. Dawa ilu kowa makadare sai kai mai rani ko mizani sai an auna akan tantance launi hakuri tsani. Dan hali na dawa ilu sai yayi nuni mai laya da mai zamani wani ne yake kan tsauni auna bisa kyan murjani dawa ilu in kun duba waye ce wuya ya saba mai hannun fada bai tuba sai da hali ake cin riba dawa ilu tokar taba dawa ilu dodon ƙauye za a far maka ba wasa ba dawa ilu